Kai gaskiya sweetie na kin iya soyayya. To ni yanzu in dai zan dinga samun wannan soyayya haka, in dai zan dinga samun kiss da sumbata, ai ni babu kalar soyayya da ba zan miki ba. Ni fa kin san dama ni dama dan soyayya ne. Na fi so a ce na samu soyayyar da zan ga ana yawan kiss dina, kina shashafa ni ina shashafa ki, to wannan shine soyayya ai. Amma sai ki ga wasu 'yan ƙauyen, sai ki ga wai idan suna soyayya sai a samu tazarar da sai mashin ma ko mota su zo su wuce a kusa da tsakiyar su ba tare da wai sun damu ba. Ai ni na fi so ki matso jikina in matso jikinki, wannan shine soyayya kawai. Musamman ma idan zan dinga samun wannan zazzafan kiss din, ai ba zan taɓa rabuwa da ke ba sweetie na. Ai ke gaskiya kai ina matuƙar ji da ke kuma ina matuƙar alfahari da ke sweetie na. Gaskiya I love you, ina matuƙar son ki. Gaskiya ba zan iya rayuwa babu ke ba. Ya kamata ma a ce mu fara yin sabga ma. Habba sweetie na baby na, to yanzu dan Allah idan baka yi min kiss ba to me daɗin soyayya? Ai soyayya ita nan da ka ganta dole sai ana yin kiss, ana sumbata, shine soyayya yake da daɗi. Kuma kar ka manta da cewa fa in kaga soyayya ta daɗe to tabbas akwai kiss akwai sumbata, shine kawai hakan zai sa zaka ga soyayya ta daɗe. Habba kar ka damu, in dai wannan ne nan gaba ma har sabga za mu fara yi. Habba sweetie na abin alfahari na, ni wallahi har ka bani mamaki ma. To me a ciki dan na yi ma kiss? Ai a gani na wannan ba komai bane. Ai abin damuwar shine kawai a ce ka buƙaci abu a gare ni na ƙima. Ai in dai soyayya ce yanzu ka fara ganin soyayya kala-kala, ba kalar soyayya da ba zan nuna ma ba. Kar ka manta da cewa ni fa 'yar zamani ce kuma kai ma ɗan zamani. Ai kwalisa da zabga soyayya kiss yanzu ma muka fara ta.